fa gaya maka ina son ka. Ni soyayya da kwai labana yi. Ni dai ka aure ni. Aure nike so ka yi da Kai ni. ba zan iya ba. Ni ina son ka fa. Ni da ke soyayya kwai labana yi ne. Ina gona kin belo kwai na me zan miki? Soyayya ni ina mugun son ka. Ina rawa me zaki? Ni dai ina son ka. Ina rawa ai. Sai ka aure ni. Aure ni. Kai ba zan iya ba. Ni sai ka. Ya uri. Na mahaukaci kina mahaukaci. Wanda sai zan yi aure. Ai shi ya fi daɗi. Aure da mahaukata ya fi daɗi. Kai ni ban da hankali ba zan aure ki ba. Ni ma haka ina son ka. Ki ma mahaukaci ce? Kai alkuran na da hankali. Ai mun dace. Mun dace. Kun waye? Mun dace ina son ka. Mu tafi. A'a, mu yi aure. Ba zan aure ki. Kai. Kai ban da hankali. A'a, ni ka aure ni. Ina son ka a haka. Ka shi ke gida zan ture ki je. A'a, mu je tare. Mu je tare. Ni ban da hankali ba. A'a. Ni ban da hankali. Kai kina da hankali? Kadan. To mahaukata za su yi aure. Ina son ki muje mahaukata. Mu je. Mahaukata. Kai ba na son ki mahaukaciya ce ba da zo ba.